أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإياذ بالله rayuwa ina za ki kai mu rayuwa ina za ki kai mu yau a ce wai a Najeriya ƙasar musulunci wanda aka yi mana shaida mu masoya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu muna ba da ranmu da jikinmu da jininmu, amma abin mamaki wai a ƙasar Hausa a garin musulunci wai a samu wata inanniya annamimiya wanda tun daga duniya Allah ya nuna mana inda zai kai ta, wato wutan jahannama, ta fito ta aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai a ce a fito a yi zanga-zanga, amma wai gwamnati wata goyi bayan wai wannan kafira ko ba mace uzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya za a yi a ce rayuwa ta dore da haka? Tsakani da Allah ba ji daɗi ba. Mu ƴan hababu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi ba mu ji daɗi ba. An taɓa mana zuciyarmu, sannan an taɓa mana mutuncinmu, domin mu manzon Allah shine zuciyarmu, manzon Allah shine mutum. Ba mu san kowa ba, manzon Allah baka sani, shi ma Allah bai san kowa ba, manzon Allah ya sani. A taɓa biyayyen halitta dan Amina dan Abdullahi, haske maganin duhu, haske mai kore duhu, dan Larabawa, a ce wai ba za mu yi magana ba, a ce wai kaga wai shugabaye wai na Najeriya wai su ne wasu ke cewa wai a ma yarinya adalci ba, wai iyazu billahi. Tsakani da Allah, gwamnati kina mana wulaƙanci, kina mana cin mutunci. Abin da gwamnati da ke yi ko mu hana ki ba, amma in fa za a taɓa manzon Allah wallahi za mu fito mai magana, domin mu ba tsoron ku muke ji ba. Manzon Allah ya fi mana komai. Manzon Allah, duk wanda ya ce taɓa manzon Allah wallahi sai da kafin mai gane. Duk wanda ya ce taɓa manzon Allah wallahi tallahi ba za mu bar shi ba. Kuma da ake cewa wai an fito zanga-zanga ana harba mutane da bindiga suna mutuwa, to ku sani duk wanda aka harbe shi da bindiga ya mutu wallahi yayi shahada, ko manzon Allah zai karbe shi hannu biyu, domin ya fito yayi jihadi ya kare martaban manzon Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata a gurin Allah kai, inda ba don wanda ne ba sanadiyar wannan abin da Allah ya tashi duniyar ba, Allah ya nuna muku sar manzon Allah, Allah ya nuna muku matsayin manzon Allah, Allah ya nuna muku darajar manzon Allah, amma a ce wai kuna ganin shugabaye wai a ce a wulakanta manzon Allah, a ci zarafin manzon Allah, amma ku ce wai an yi daidai. Inna lillahi wa inna haba sarkin musulmai, haba sarkin musulmai, kana musulmi a ce wai ka ce an yi daidai. Lokacin da na ga bidiyo na raina ɓaci, lokacin da na ga bidiyo na zuciya na ta tagula, na ma kasa magana. To mu ƴan ahbabu rasulullahi wallahi duk wanda ta aure manzon Allah ba za mu kai shi ba. Wallahi ko mamana ne wallahi ta taba manzon Allah ina yanka ta. Don haka gane manzon Allah ya fi kowa, arzikin manzon Allah mai kaci duniya da lahira. Wallahi a kiyaye, wallahi a kiyaye. Ku kuma kafirai mana ƙara jan kunninku, kuma na ƙara jan hankalinku. Duk abin da za ku yi kar ku taɓa manzon Allah, ku yi abin da za ku yi, amma ba ruwanku da ɗayan halittar mu. Tunda ko kun ce ku yi da shi ba, mu mun ji mun yi imani da shi, kuma Allah ya kai mu, ya sa mana san shi, ya sa mana ƙaunarsa. To don haka ku tsaya iya matsayinku. Wallahi duk wacce kuce za ta ƙara taɓa manzon Allah, duk da ne na ji an ce a Maiduguri wata 'yar gidan soja ita ma ta ƙara aibata manzon Allah, to wallahi sai dai in duniya ta tashi tun ba tsoron ku muke ji ba. Akan manzon Allah ba ma tsoron mutu ko yanzu mutu wallahi. To daman duk me aka yi duniya ba don manzon Allah ba, inda ba don manzon Allah ba wallahi ba wanda zai tsira. Inda ba don manzon Allah ba wallahi kowa dan wuta ne. Muhammadu Rasulullahi ai annabi abin wasa bane. Annabawan Allah ba su yi wasa da manzon Allah ba, wanda suka bi mu tsarki, wanda suka yi aiki da zuciyarsu, suka yi amfani da zuciyarsu, suka yi amfani da dukkanin wani karfinsu, amma ba su rena manzon Allah ba su wulaƙanta manzon Allah ba, sai mu aikin banza wanda dukkanin zurbai ya mana yawa a zuciyar. Muna roƙon Allah mu gama lafiya, amma kuna so ku ja mana bala'i. To wallahi
shugabanni tsaya tsayin daka, domin wallahi duk mutumin da ya ce zai wulakanta wa manzon Allah wallahi ba za mu bar shi ba, wallahi sai inda karfin bai kare. Muhammadu Rasulullahi wasa ne? Muhammadu Rasulullahi ba abin wasa bane. To wallahi ina kira da manya-manyan shugabanninmu, wallahi tallahi ku yi hankali, ku yi hatara, in dai ba ku so ku tashin duniya ba, wallahi tallahi Muhammadu Rasulullahi ya fi karfin ku. An yi duniya domin manzon Allah, an yi lahira domin manzon Allah, amma a samu wata aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ba za mu yi ba. Kuma wanda a ce an kama ni a suke su, an so manzon Allah ne. Assalamu alaikum.